Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummarmu ta wannan gida na Dubin Asiri TV mai albarka. A yau mun sake dawowa da wani sirrin bindiga ne mujarrabin sahihun insha Allah. Na san ana ta jama'a suna ta neman shi sosai da sosai. A yau shine yasa muka fito sirri sama da guda 3 a bidiyon mu. Na farkon nan insha Allah. Kusan 3 za mu fada insha Allah. To wannan na farkon nan insha Allah za a rubuta shi kafa 99, ma'ana 100 ba ɗaya ake rubutawa, laya 100 ba ɗaya ake yi, a samu sauran lakafani a ɗanka insha Allah. Wannan bindiga ko tashi baya yi insha Allah, ko tashi bai yi da yardan Ubangiji. Wannan mujarrabu ne da yardan Allah, mujarrabu ne sahihun. Bindiga wannan ko tashi bai yi insha Allah. Wasu rakin kasan jama'a kun san bindiga yana tashi bai haro mutum, to wannan ko tashi bai yi da yardan Ubangiji. To masha Allah, bari kuma mu zo da na biyu insha Allah. Daban-daban suke dukansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dubin Asiri TV mai albarka. Yau gashi kuma na biyu insha Allah. Wannan ma kafa ɗaɗɗaya ake yi, laya 7 ake yi. A yi da mara da shi insha Allah. Laya 1 ba a shedawa, laya 2 ba a shedawa, haka ake yi. Layu 7 ake yi insha Allah. A yi da mara da shi. Shi ma insha Allah bindiga baya tashi, mujarrabin ne insha Allah. Mujarrabin ne, al'ummar musulmai ku je ku jarraba shi wannan insha Allah. Na biyun kenan. Daban da wancan, ma'ana kar bidiyon yayi yawa nan shine yasa muke yin su da minti ɗaya da wani abun nan insha Allah. Kafa ɗaya ba a shidawa, kafa ɗaya fara takarda, haka ake yi. Sai a rufa da raguwar likafani, a yi da mara da shi insha Allah. Wannan bindiga bai tashi, mujarrabin ne insha Allah. Shi ma wannan kamar ɗan uwan wancan ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu da wannan gida na Dubin Asiri TV mai albarka. Ga na 3 nan insha Allah, maganin bindiga ne, dukansu mujarrabai ne. Ba wai lallai dukansu in kayi a maimakon ɗaya suke ba, a dukansu 3 daban-daban ne. In ka so ka hada su, in kuma baka so ba to shikenan. Dukansu kala daban-daban ne, dukansu suna yi insha Allah, mujarrabai ne. Shi kuma wannan laya 3 ake yi. Duk lokacin da za ka kwanta bacci, yau ka haɗe 1, gobe ka haɗe 1, jibi ka haɗe 1, kwana 3 ake yi, kwana 3 ake haɗe. To da yardan Ubangiji wannan bindiga baya harban ka insha Allah. Mujarraba ne shi ma da yardan Ubangiji insha Allah. Dukansu sirkan nan mujarrabai ne, ba wai al'umma tara su ake yi a bari ba insha Allah. Ku jarraba shi, kyan sirri ka jarrabo shi gani shin yana yi ko ba shi insha Allah. Ku jarraba shi gani da yardan Ubangiji, sai kun zo kun mana godiya da yardan Allah. Ai mana subscribe da like da share domin yan uwa su amfana.